Kai, Allah ku. Aku ba. Kare ga dan na. Ban ta ba. Yawa ji wannan. Sani da aiki. Yawa. Ya aiki. Alhamdulillah. Yawa ya da fatan aikin nawa an haka ma ko? An kammala. Oh masha Allah. Yawa ina yake? Kwarai ka. To ya naga kai kamar na dan busuru. Ni ne na kama na raƙuma wajen guda nawa ka ce min wani gashi. Na san a wani mulki muke a halin yanzu. Kana kawo abu sai ya ganshi ba daidai ba. Haba malam tanko bai san da haka ba. Da gaskiya da amana na san ka kuma ka ce min ga wani abu. Ai saboda ka san da gaskiya da amana shi yasa na ce ma gashi nan. To gaskiya magana ba zan yadda ba. Malam tanko saboda haka ka fito min da kai na kuma na a inda ka aje su ba haka ba ko? Wannan da tsoma ta kiya kanka. Kake so a yi. Ka fito min da kai na kuma na kawai abin da sunan. Hade shi aka yi aka an narka su. An haɗe samu. Kai malam tanko. Kai malam tanko. Ka fita da kai don na rufe wallahi. Ka biya kuɗin. Na ce ka biya kuɗin aikin ne? To malam tanko. Ya mun ma aiki za ka zo ka rinka rena mana hankali. To malam tanko na zo da kuɗi zan baka amma ka nuna min kai kamar na dan bunsuru. Wai sannan ka nuna min ka ce wai na bada kuɗi. Dan nan za ka fito min malam. A'a, sai malam tanko. Wallahi malam tanko. Ba na san wulakanci malam tanko. Baka san ni bane. Ni ba baka san ni ba bane. mutunci ne da ni ba fa. To ai ni ma zan nuna wa ban da mutunci sauran kau kai. Na kuɗin aiki. Na kuɗin aiki. Kuɗin aiki ina kai. Ina kuma na da na kawo. Da sunan mun narka ma su ma haɗe to ba na san da hankali. Sai kana faɗa haka. Wallahi zan je kwaɓe mita. Zan je kwaɓe a yi ta. Ka san ya za a yi. A'a sai ka faɗa. Nawa za ka biya? Nawa za ka biya kuɗin aiki kai? Waka. Waka. Na ce waka. Wai da ma haka ke ma na tanko bin sani. Ai ba fa mutunci ne ba da ni ba. Sai ka biya ni na kawo kai na kuma sannan. Wai akan ne ma za ka shaƙe min waya. Ai. Na bi kai. Na bi kai. Alek Usmani ne shugaban ƴan iska a karkashin yanzu Ahmadu akan. To wallahi ma na Ahmadu ba zan yadda ba. In kawo aikin nawa. Yi mu kwana. To wallahi ka san ba. Da ƴan sanda zan haɗa ka. Ƴan sanda zan haɗa ka sai an tattare ka da kan aikin naka. Ba wani ba wani tsaya ka ji. Ba da ni kai wa tsaya ba. Allah kara ma lafiya. Za ka gane Allah kara min lafiya. Ba shi tsiri kawai ne kawai. Yara sun gani suna warwaso. Manya sun gani suna alabi. Allah kara ma lafiya. Wallahi suna cikin kangon nan za a ɗauko ba. Amma ba da ba kuma ka bar hakuri. Ai shi ne. Salamu alaikum. Kuma kawai kalma. Ai asali ma ba ban gane kai ne ba. Wallahi na ɗauka mata lamai gala da shi yasa. Wallahi tallahi shi kenan. A'a ai kawai ka basu. Kuma ai ka basu kawai. Ko ba ko ne ka tura wa da yaro ya kawo min gida. Ai ni da kaina zan je har gida in baka. Wallahi tallahi yawa na gode. Yawa.